zama gimbiya kamshe ka tashi a ko'ina. Amarya ta zama gimbiya kamshe ka tashi a ko'ina. Amarya in ta yi kwalliya cikin su ba za su kai ta ba, kalma guda za na bayyana hatta da kyau ba su kai ta ba. Kowa da kowa yana ina kun ganta ya mai halin ba, hatta da kyawu na zuciya cikin su ba za su kai ta ba. Balkisu ke ce ta mai gida don Allah karma a tambaya. Balkisu Khalid nake faɗa farin ciki sai ku bayyana, kun wuce sharrin mahansana kowa alkhairi yake faɗa. Ango amarya nake faɗa ko na ina ko na bayyana. Kukan amarya an ce da daɗi amma fa ango take washe, kaje ka ɗan ba ta hakuri wannan bayanin ka kan da shi. Komai take so idan akwai kaje ka ɗauka ka ba da shi. Na san idan dai da rayuwa amarya ango ba sa fushi. Balkisu mai kyau da kwalliya an wanki ne za ya